wani bawan Allah ya yi mafarki sai ke ba da labarin mafarkinsa yana ɗauki da wa'azi gare shi da kuma duk wanda ya ji. Ya ce ya kwanta bacci ne, a baccin sai ya yi mafarkin gashi a wani waje, yanayin wajen mai ban tsoro, yana tafiya kamar irin a cikin gajimare amma mai duhu haka, yana ta yawo ya rasa inda zai yi. Yana tafiya a cikin wannan duhun sai ya gamu da wani bawan Allah yana ta kururuwa, yana ta ihu. Da ya gan shi sai ya je wajen shi, sai ya ce mishi malam me ya same ka? Mutumin bai kula shi ba, yana ta kururuwa yana ta ihu. Ya ce mishi malam don Allah ka taimake ni ka saurare ni. Mutumin sai ya tsaya, sai ce mishi malam me yake sa ka ihu haka da girman ka? Sai ya ce mishi na mutu ne ba akan aikin alkhairi ba, na mutu ne akan munanan aiki. Shi wannan mutumin sai ya ce mishi wani irin magana ne wannan, ka mutu kuma gashi ina magana da kai? Sai ya ce mishi tun da na mutu ka mutu ai za mu iya magana. Sai ya ce mishi ni din na mutu ne? Sai ya ci gaba da ihu, ya ce mishi malam don Allah ka taimake ni ka saurare ni. Ya ce mishi na mutu. Ya ce mishi to kai dan wani gari ne? Ya ce mishi ni dan gari kaza ne. Ya ce to kaga garinku? Ya ce a. Kaga anguwanku? Ya ce a. Kaga gidanka? Ya ce a. Ya ce ai ka mutu. Ya ce mishi to malam ana mutuwa haka kawai babu wani sababi? Sai ya ce a kai dai nazari. Ya ce to ni na dawo daga aiki ne, na zo na kwanta sai na ji yara suna shewa an kawo wuta. Ya ce sai na duba ɗakina sai na ga ba wuta, zan kunna AC. Ya ce da na leka sai na ga ashe ba a canza layin ne daga inda wutanmu yake ba. Ya ce sai na je zan canza. Ya ce iya abin da na sani ke ne. Ya ce wuta ne ya kama ka mutu. Da ya yi nazari sai ya ce sai ce to amma kai me yanzu ya saka kuka? Ya ce munanan ayyuka na aka nuna mun, yanzu kai ma za a zo a nuna maka naka na alkhairi ne ko sharri? Sai ya yi ihu, yana ihun nan sai matarsa ta je ta zo ta tashe shi. Sai ta ce mishi malam yaya? Ya tashi ya kalli ɗaki ya gan shi a ɗaki, sai ce alhamdulillah. Haka ne, kaga dai mafarkin kamar wani wasa-wasa, na rantse da Allah a haka da ka tafi. Kawai za ka je kana ba da labari ne, a ka ji karan tayin ku ya fashe ne, ko ka ji karan me, kawai sai ka gaba ka ne. Amma dai ko ba komai ai akwai abin izina a cikin mafarkin sannan. To haka ne, yaushe za ka sa duk fa irin waɗannan abubuwa da kaga mutanen mu suke ciki. Ma murtala wai akan siyasa mutum zai je wai ya shiga tsafi, akan siyasa zai je ya shiga tsafe-tsafe, ana bisne dabbobi da ransu, ana haɗa sunayen Allah da kazanta, ana munanan ababa wai don ya ci zaɓe. Wannan zaɓen in ka ci mani a cikinsa, wannan damuwa, yau a soke ka ta nan, gobe a soke ka ta nan, jibi a soke ka ta nan, me daɗinsa? Da har sai ka fita a layi, wai kuma har aje ana gaya ma wanda za shiga siyasan, wai ba siyasa ba ta yiwa in ba haka. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Ka ce wai wani ba zai samu mulki ba sai ya yi tsafi, ƙarya ne. Kawai in ya bata, in ka bata. Amma cewa wai ba da a samu mulki ba sai an yi tsafi, to haka ne. Wani sun je sun bar addininsu saboda harkar siyasa, waɗansu akan kasuwa. 'Yan kasuwa ma sukan iya tsafe-tsafe ma junansu, saboda a kirya mutum, a lalata jarinsa, a hana shi sakat, a hana shi zuwa kasuwa. To me da ka ɗauka?
wata za ta je ta nemi asiri ta lalata kishiyarta ta haukatar da ita ko dan miji ko wani abu a mai tsafi shikenan to sai me